It's Young John, the wicked producer. Mutum ya zo wucewa ba zai yi mutane sallama ba. Wallahi. Dubi rayuwar nan. Shi mutum kawai ya ɗauki rayuwar boko ya ɗora wa kansa. A inda Iri ka zo ka samu mutane a hanya sai a yi sallama. Iri ka zo a yi mutane sallama. Wallahi. An mai da rayuwar nan kawai yadda ta zama sai abin da ta zama. Ai ka san dai mutum ya ci boko. Komai ma yi. Wallahi Allah. Haka rayuwa take. Dan wulaƙanci. Ai shi ne kaɗan yan sallama ne a ciki. Ko ɗaga hannu ne iya wuya ba abin. Ai wallahi ya sha kwana ko sai nan ta gaskiya ina kuri. Ha ba. Allah. Wallahi. Ba ta yi kyau. Wallahi. An gani. Kai a zamanin nan kai da waya ai da matsala. Shi ya shiga matsala. Ya kamata a ce an samu. Kuma an kira. Allah ne ya sa ya kira. Ruwa na da kira. Gani ko da daga duban waya da Allah. Kai ba dan tali ko? Dan tali naku da bakin ciki kake da wayan nan. A ba harkar bakin ciki ba ce ba. To in ba bakin ciki wai na ruwanka? Dan mutun ya yadda waya kamar. Rabo ne ka tsinci shanu a miya. Amma wani rabon baya yi. Kuma rabo ne ka tsinci kwanjaki a dawa. Kuma ba kira ba. Wanwa zai kira, ka kira yana mai da kiran. Ba ka kai ba ka tunanin wata ranka yadda kuma. Ba zan yadda ba. Ai shi tsautsayi zuwa yake ba da wai abin nan ba. What are you running? Have you seen my phone? My friend, please help me. Wait, which color is Black and white. which one? Phone. How? Kuma ina tunanin wannan wacce da kake. Ita ce ma. A'a ina zuwa tana ina ku tambaye shi ko ce ita rayuwar nan. Sai inda kai ma sai Allah sa ma ba ita ba ce. God bless you. Thanks. Kai ma God bless you. Kai din banza da an taɓa ka ba kawai ka. Kai ma God bless you. Kai ma an ciwo sa ba sa. Kai ma God bless you. Are you crazy? Ya ma. Na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.